Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu bibiyar wannan kafa ta Asiya Baba TV, ina muku fatan alkhairi. Kuma yau insha Allahu zan cika muku alƙawarin nan da na muku na karanta littattafan Hausa. Da haka ku gyara zama, ku bi ni sannu a hankali domin jin wannan littafi da zan fara karantawa tun daga farkon shi har ƙarshensa, domin akwai faɗakarwa da nishaɗantarwa har ma da ilimantarwa a cikinsa insha Allahu. Zan fara ne da wani littafi mai suna Maza Uku Mata Uku, littafin da Asiya Musa Sarina ta rubuta, Asiya Baba wato ni kenan. Kuma kamar yadda na rubuta muku shi da kaina, insha Allahu da kaina zan karanta muku shi tun daga farko har ƙarshe. Sai dai a wannan episode na farko ɗin za ku yi mini afuwa don ina fama da yanayi na mura. Ina fatan za ku danna subscribe, ku yi comment, ku danna like, sannan ku yi min share a group ɗinku domin ƙara min ƙwarin gwiwa akan wannan karatu. Na gode. Littafin ya fara ne kamar haka. Bismillahirrahmanirrahim. Mu 10 ne a cikin ɗakin gidan gyaran halin wato prison. Na saka kaina a tsakiyar cinyoyina ina ta kukan takaici da kuma tunanin halin da ummina a yanzu take ciki. Sai na ji an zauna a kusa da ni an ɗago min kaina. Wata ce da muke zama a prison ɗin tare da ita mai suna Salma, kamar yadda jiya a wajen alwala ta gaya min sunanta. Muka haɗa ido da ita, ta ci gaba da cewa, yanzu Fadila ba za ki daina kukan nan ba? Za fa ki haddasa wa kanki ciwon kan da zai hana ki tunanin nemar wa kanki mafita. Na sake fashewa da kukan da kowa na ɗakin sai da ya ji sautinsa. Sannan a cikin kukan na ba ta amsa da cewa, ai gara in yi ciwon kan da zai kashe ni, mutu in huta da wannan takaici na rayuwar wannan duniya. Gwanda in yi ki bar ni in yi kuka. Ai kuwa sai shugabar ɗakin ta yo kaina tana cewa, ke in ba ki daina wannan kukan ba sai na miki dukan da za ki yi kuka mai dalili. Wa kika fi damuwa? Dukkanmu nan ƙaddara ce ta kawo mu. Ko an gaya miki akwai wanda daɗi ya kawo ta ne? Wancan da kika ganta, mijinta ne zai mata kishiya ta kashe shi. Ai ko sai Salma ta yi sauri ta sha gabanta, ta ce, shugaba ki bar ta yi kuka, in kukan zai samar mata da kwanciyar hankali. Kuma ko da wasa kar ki ce za ki dake ta, don ba baiwa aka kawo miki ba. Ni dai ina kallon su suna ta cacar baki, ban ce komai ba, saboda tunda shugabar ta min tsawa tsoro ya kama ni har na saki fitsari. Bayan an raba su ne Salma ta zo ta kama hannuna muka koma gefe, sannan ta ce, Fadila ba ni labarinki. Sai na ɗago kai da idona jazir na kalle ta, na fara da cewa, wow, alhamdulillah, yau Juma'a rana ce da nake son ta sosai a rayuwata domin tana sa ni nishaɗi. Don haka rana ce ta musamman a rayuwata. Kamar yadda na saba da sanya fararen kaya ranar Juma'a, to haka yau ma na ɗauko farar doguwar rigata ta shadda wacce aka yi mata ɗinki da ratsin koren zare wato girin. Na saka rigar ta karɓi jikina sosai, don haka na yi kyau. Na je gaban madubi na sake kallon jikina, na ga na yi kyau sosai kamar 'yar masu hannu da shuni. Sai na yi godiya ga Allah da ya bani kyawun sura,
sannan na roƙi Allah ya kyautata mini ɗabi'una kamar yadda ya kyautata mini surata. Na ɗauki turare na fesa, sannan na fito ƙofar ɗaki inda ummina ta shimfiɗa tabarma ta zauna tana shan iska. Na tarar da ita ta yi shiru tana kallon waje ɗaya, da alamu tunanin wani abu take. Sai ni ma na samu waje ɗaya na zauna, sannan na ce, ummina kin yi shiru, tunanin me kike? Sai ta kalle ni ta yi murmushi, sannan ta ce, tunanin yanayin yadda al'amuran duniyar nan suke tafiya nake. Sai na matsa gab da ita, na kama hannunta duka guda biyu, na ce, ummina kar ki riƙa damun kanki da yawan tunani, domin yawan tunani yana haddasa ciwon cikin zuciya. Sannan malaminmu ya ce, duk wanda yake salatin annabi babu shi babu damuwa. To duk lokacin da kika tsinci kanki a cikin wani hali na yawan tunani, ya ke ummina ki yi sauri ki kama salatin annabi, za ki ji nishaɗi na musamman ya ziyarce ki. Sai ummina ta sake murmushi a karo na biyu, sannan ta ce, na gode wa Allah da ya bani 'ya ta gari mai hankali da zurfin tunani, kuma insha Allahu daga yau salatin annabi shine abokin hirata. Amma ki sani ya ke ɗiyata, tunani ba zai taɓa barin zuciyar dukkan ɗan adam ɗin da yake da damuwa irin tawa ba. Na ce, na sani ummina, amma mu ci gaba da kai wa Allah kukanmu, komai zai wuce ya zama tarihi ummina. Ummina ta ce, Allah ya sa, ni kuma na amsa da amin. Muna cikin haka ne Baba Rahina ta fito daga ɗaki da buta a hannunta, da alamu banɗaki za ta shiga. Tana zuwa daidai kusa da mu, sai ta zabga tsaki, sannan ta ce, shi dai munafurci dodo ne, ubangidansa yake ci. Ba mu kula ta ba har ta gama ta wuce. Na yi murmushin takaici, inda sabo mun riga mun saba da halin Baba Rahina ni da ummina. Sai na ga tana hawa, inda sabe mun riga mun saba da halin Baba Rahina ni da ummina. Na dawo da hankalina kan ummina, sai na ga tana hawaye. Da sauri na sa hannu na share mata, na ce, haba ummina, kuka kuma? Ummi ta ce, na rasa inda zan yi Rahina ta fahimce, ba ni na ba kaina haihuwarki ba, ni ma Allah ne ya bani, kuma ban isa na hana shi bata ba, ita ma in ya so ya bata. Tun da na haife ki Rahina bata sake bari na kwana da farin ciki, na tashi da farin ciki ba. Aiko ummina bata rufe baki ba, Baba Rahina ta baro inda take alwala ta zo gabanmu ta tsaya, tana huci tana nuna ummina da hannunta ta ce, to baƙar munafuka, kin zo kin zauna kina gaya wa 'yarki ina baƙin ciki da haihuwarta ne ko? To in kin gaya mata me za ta min? Ke ma baki ishe ni ba, balle ita. Ta ci gaba da cewa, ke ma da kika haife ta, in ina da rai ba za ki more ta ba. Na buɗe baki zan yi magana kenan, ummina ta ɗaga min hannu. Ai kuwa sai ji na yi kawu, Baba Rahina ta ɗauke ni da mari. Da kin barta ta zage ni, to da na canza mata kamanni. Na riƙe kuncina, hawaye masu zafi suna zubar mu. Ban ankara ba muka ji an ɗauke Baba Rahina da mari, an fara dukanta. Da farko na ɗauka ummina ce ta zuciya, ashe Abba ne, wanda tun da aka fara hayaniyar yana tsaye na ji. Ummi ta riƙe shi ya ture ta, yana faɗin, ni za ki wulaƙanta Rahina, ki mayar min da gida sansanin yaƙi da gaba? Ki mayar min da gida sansanin yaƙi da ƙiyayya da gaba? Da ƙyar ni da ummina muka ƙwaci Baba Rahina a hannun Abba. Yana huci yana cewa sai ta bar masa gidansa. Sai da na yi gudu na kira liman aminin shi, sannan ya haƙura ya bar ta. Bayan rikicin ya lafa, Abba na ya shigo cikin ɗaki, ya tarar da ni da ummina muna zaune. Ya kalle ni ya ce,
wajen da ta mare ki yana miki ciwo ne? Na ce a'a. Ya ce Allah ya miki albarka. Na ce amin abba na. Ya zauna ya yi ta lallashin ummina yana ba ta labaran annabawa har sai da ya ga ta samu nutsuwa, sannan ya tashi ya fita. Tun daga ranar Baba Rahina ta ɗan ɗaga mana ƙafa da cin mutunci, sai ta ɗauki gaba ba ta kula kowa a gidan, wai a cewarta abba ya wulaƙanta ta akan ita bata haihu ba. Ai kuwa ta ci alwashi kala-kala na cewar ummina da abbana ba za su taɓa amfana da ni ba, sai ta lalata rayuwata kuma har abada ba zan samu mijin da zai aure ni ba. Salma ta dubi Fadila cikin tausayawa, sannan ta ce to yanzu me ya faru wanda har ake tuhumar ki da laifin kisa? Fadila ta ce wannan wata baƙar ƙaddara ce wacce har in bar gidan duniya ba za ta taɓa gogewa a idona ba, amma ke ma ki fara bani labarin ki kafin na ci gaba da baki nawa. Salma ta yi shiru ta ce Fadila, labarina ba shi da daɗin ji domin babu komai a ciki sai baƙin ciki da takaici. Kamar yadda na gaya miki, sunana Salma, ni 'yar garin Kaduna ce. Muna zaune ne a unguwar Rimi. Mahaifina hamshakin ɗan kasuwa ne mai kuɗi sosai. Fadila ta ce ni ma ai 'yar garin Kaduna ce. Ina zaune a sabon garin Tudun Wada a nan cikin garin Kaduna. Salma ta ce oke, na gane unguwar. Sannan ta ɗora da cewa wani sanadin shaye-shaye ya sa aka kawo ni nan ana tuhumata da laifin kisa. To fa masu sauraro kun ji abin yadda yake faruwa. Saboda haka da ni da ku duka ku biyo mu a episode na 2 domin mu ji abin da ya faru. Ina muku fatan alkhairi, sannan kar ku gaji da danna subscribe da comment da like da yi min share a cikin group ɗinku. Sunana Asiya Baba, nake cewa mu zama lafiya.